yawa sama in tambarin manya kun ga yayi daban da na yara guguwa in ta tashi dole za ka ga kura addu'ar da muke yi kwarai banan tafi bara sammako za ka yi in kana bidar ka ga fara dariya za ka yi dole ne ka buɗe haƙora kaga in sun maye jini zuba shi a shara Ibrahim barista yanzu kyan fita hanga wanda ya ce ba shi ba dole za mu yi targa ciniki ya kare ku bar batun a yi jinga in gyaɗa kuma har ta yi kyau ku ganta da rauga tunda na hango nawa dole ne na yi doki ga batu mai laushi da za na yi shi da baki kun ga kyawun ɗanɗan ba da kare ya yi warki yawa PDP jam'iyyar mu ce da na karɓa yan tsintsiya ba za su iya ba yanzu al'ummar Kebbi ba ta tasu muke ba tunda ba a kallo a radu ba da ido ba kun sani kun fan sabulu ba za shi daɗe ba ni zan warware zare da abawa a kasuwar ƙarya in ka ci ta ba ka kumawa dan kuna ma'ana ce da ku daina riƙewa wanga zance na fi so ku dinga kulawa wanda zai nemi awar take ya je ga makeri shi kwata huna tsabar cikin shi ta zama gari a wanda ke neman magani ya iske magori Ibrahim barista jarumin mu na dauri shi fa kullum burinsa taimako ga samari dan hakan ba ma san gyaɗa a ce ta yi bori Allah ba Ibrahim gwamnan Kebbi ya rike mu Sadiq Salis ba za mu bar addu'a ba to yawa hayya sama mun fi so ka rike Kafi Rakumi da Akala Ibrahim barista gwamnan Kebbi na gobe kau da ɗanya wala tunda ba ta tame yake ba mun fi son ka rike Kafi Rakumi da Akala Rabin hikima rabana tsare da bulayi addu'ar da muke rabbana ka kau da barayi ga ruga da yawa gashi na gaba makiyayi sabuwar magana ba rago muke wa shirin ba mun fi son ka rike Kafi Rakumi da Akala Sadati rasulu mai shabbaki Daha shi ne ya hana a dinga bautar gunki Sa'ali da sahabiyansa san bi ma'aiki wanda doke ƙaunarsa san ba za ya ɓace ba mun fi son ka rike Kafi Rakumi da Akala Sallama ‘yan kibu ga Sadiq ku zo ku ji saƙo kun gani gida a gan shi da baku dudayi na dima babu mai kiran shi da koko wallafa ta da nayi ta tai daban da su roko ita roko da wallafa ba za ku hada ba mun fi son ka rike Kafi Rakumi da Akala mai kaya san ba za ya raina ka ba tsogale da rama martabar ba za a hada ba ai kamar kilishi ne ba za a daina baɗi ba kun sani su ba za ya ja tawaga ba mun fi son ka rike Kafi Rakumi da Akala babu wai Ibrahim yana kula da mutane na sani dan zabo jikinsa za ka gaza ne shi ku alkhairi babu mai musu danko ne wanda duke yin ja rashin hujja ne kun ga kar da kuce ban yi fassarar maganar ba mun fi son ka rike Kafi Rakumi da Akala
saki kwanji, wanda ya kai kuma ya isa yakan daki kirji, wanda dubai isa ba za ya fara hakan ba. Mun fi son ka rike. da abu da agumi da akala. Babu shakka haske ba zai kama da duhu ba, kwai da dutse haduwar su san ba za ya daɗe ba. Yashin da babu siminti ashe ba zai yi gini ba, tun da ɗan ya wala kyabbu ba ta tafi yake ba. Duk maza matan mu ba za mu manta hakan ba. Mun fi son ka rike. da abu da agumi da akala. Kwarai mutum na mutane, Ibrahim ya saba taimakon mu hakan ne, sai da murhu wallahi za a dora tukwane, wanda ya miƙe kunga ya ɗarar wani zaune, kunga ja da fari yan uwa ba za ku haɗa ba. Mun fi son ka rike. da abu da agumi da akala. Sake zani ba, alkawarin suka yi shi san ba za su cika ba, sake zaben yan tsintsiya ba za mu kuma ba. Yanzu PDP za mu yi ta ba da ba'a ba, tunda yancin maken za ta zo ta karba. Mun fi son ka rike. da abu da agumi da akala. Birane har da harkar noma shi kyautata wa mutane, bangare na ruwa zai ƙauyuka da birane, har da jari zai ba maza ku gane hakan ne. Ibrahim kun san ba za shi bar mu kawai ba. da abu da agumi da akala. Shi halin barista kwarai abin sha'awa ne, ba ya ce i kaga a ko ya jirga mutane, in ya ce zai yi ko cikar nasaba ne. Yan uwa sara ya fi kyau idan a gaba ne, za na bude zancen gadon ba za na rufe ba. da abu da agumi da akala. Kulata makarantu sabbi daban-daban ya gina ta, ga wutar lantarki da za ya ƙara dasa ta, magani asibiti zai zuba a ba mu a kyauta, wanda zai mana wannan ba za mu so ya bari ba. da abu da agumi da akala. Ku bi ni dalla-dalla Sadiku kar na yi jibigi, kun ga kyawun tafiya a dinga yin ta da waigi, wanda du ya biyo burtali ya iske rugage. Yanzu al'ummar kyabbu so nake ku yi hange, inda du babu ruwa ba za a iske ba ba. da abu da agumi da akala. Kamar maza janye, wanda ke tafiya shi ake batun ayaye, tausaya wa marayan da ya yi rashi na iyaye. Yan muna kuka har muna ta zub da hawaye, dangin siya wala mu ba za mu so su kuma ba. da abu da agumi da akala. Baka misali ya ka zo kusa zauna, kun sani Ibrahim shi na daban da Amina, wanda ba shi da tanda ta ya yake yayo ina, na sani tafiya san ba a gwada wa kafa ba. da abu da agumi da akala. Bangaren tauna wajibi a sanya haƙora, na faɗa muku gonar rago kira ta da saura, mu muna da yakinin banan mu za ta hibara. Ibrahim namu bai shiri da tsagi
kujera wanda zai masa shirme farai ba za ya bari ba. Mun fi son ka rike. Ta fi Rakumi da Akala. Wanda zai huda dole za ka gan shi da garma, shi ko mai kora za ka gan shi ba shi da suma. Jama'ar Kebbi mu dan kwarai ya dace mu nema. Nawa barista wahidin ya kada rikama, in kawo gwamna Kebbi ba za ta san na ƙasa ba. Mun fi son ka rike. Ta fi Rakumi da Akala. Kama dubutu ga arewa kan giwa na ga sun yi rubutu. Wanda na je na alera kai uban tafiya ne, na biya auki suka ce shirin ka shiri ne. Na ga har birnin Kebbi sun gaban wani sako, na biya ba gudu na ga kun suka wuce babu. Zana je na tarar da kai suke ta kudanci, kan fadanti sun karɓi tafiyar nasara ce. Wanda na je hoton ka sun ka dinga ɗagawa, je ka ba su da tamkar ka babu masu musawa. Kan ba kai ne zaɓin su ka ishe su fitanci wa bayyama, a fatanan suna ga sun ka aminci. Wuri ma sun ce ba isu wajen tafiyar ka, ko kwa bisa dukannin su ba su raina shirin ka. Yauri sun yarda ka ja mu Rakumi da Akala, shanga sun ce san bi ka na ga sun mana shela. Na ga in gaske suna kiran ka gagar bada, gaba kai sun maka addu'a ka hau ka ga malam. Saka ba ta zama taka babu mai mazawani, an kawo sabu sun yarda za su amsa kiran. Suri ta zama birnin gawa ya kai ya taɓa ka, danduma ka fatanin su sun rike tafiyar ka. Rashin maganar jiniya ta nuna ka karɓa yawa na.